Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanmu dai. Yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai cire icon na wallet bank. So mutane da yawa suna fama da matsalar monetize sun ƙi verify ɗinsu ko suna gwada musu su je su cire folder na wallet bank. So yau zan yi bayani akan yadda mutane za su cire wannan icon na wallet bank. To farkon ka shigo cikin cPanel ɗinka ka shiga file manager, sai ka zo ka danna public HTML. Sorry, an ɗan ƙara zooming ɗin shi da kuna gani da kyau. Sai mutum ya danna public HTML. Mutum ya danna public HTML sai ya zo daga ƙasa ga inda aka sa mobiles. Sai mutum ya danna mobiles. Idan ka danna mobiles ga kuma home. So ya mutum ya tsaya kalla bidiyo haka da kyau. In ka danna home, so abin da za ka yi idan ka danna home, so daga nan a cikin nan wajen za ka kalla, a nan wajen za ku kalla an rubuta, akwai folder da za ku ganshi an rubuta wallet to bank ko kuma to bank, haka to sai kuma bank. Sai ku danna shi ku yi deleting ɗin shi. So bayan kun yi deleting ɗin shi sai kuma ku zo ku danna wannan home page ɗin daga ƙasa kenan, daga ƙasan home ɗin ga home page. So a nan home page ɗin sai ka duba cikin dashboard ɗinka na admin wane home page kake amfani da shi. In home page 1 ne, home page 2 ne, kuma wane home page ne, so za ka iya shiga duka kai editing ɗinsu saboda in ba ka san da wane home page kake amfani ba kenan. Sai ka danna edit. Idan ka danna edit za mu je mu yi removing ɗin shi ne. So bari in duba ko akwai a wannan home page ɗin. So bari mu shiga. Ka shiga sai ka danna edit. So bayan ya buɗe sai mu ɗan duba shi a hankali. Sai mutum kaɗan yi ƙasa kaɗan, mutum ya duba a hankali dai kuna tafiya kuna duba ku kalla wajen icon na folder da kuke so ku cire kenan. So kaman an gani, wara su gashi nan an gani to bank ɗin nan. To shi ne wannan icon da monify ba sa buƙata kenan. So in mutum zai canja ma folder suna ne, sai ka zo nan to bank ɗin ne mutum ya canja masa. Ya sa kaman book SME kamar yadda na sa ana, sai ka zo mutum ya sauko ƙasa nan ma ya canja masa suna. Idan ka canja masa suna so shi kenan. Kuma duka complete da ka yi removing ɗin shi sai ka mutum ya goge daga nan. Daga wannan page ɗin nan mutum ya yi deleting ɗin shi. Mutum ya share shi ko kuma ya fara daga kan A ɗin nan, wannan A ɗin zuwa kan wannan A ɗin, sai mutum ya share complete haka. In ka share sai ka yi saving. Za mu ku example. Misali sai ka danna delete. So ka daina deleting a hankali. In ka haka kuka share shi to shi kenan ya sharu. Sai ka ɗan ƙara goge layi ɗin haka ɗan yi space ya ɗan matso. Yauwa to kun ga haka yayi. Sai kuma ka koma sai ka yi saving. Ga saving nan ana yi mutum ya danna saving. Ya yi saving to daga zaran ka yi saving in ka je ka duba a cikin website ɗinka ka yi refresh, za ka kalla wannan option ɗin ya fita sai mutum ya zo ya duka folder. Home page ɗin kenan, nan shine home page. Sai ka dudduba ka gani to sai ya ciccire.